Assalamu alaikum masu kallon mu. Ko ban yi bayani akan wannan ba, kun san cewa fitaccen jarumi ne a masana'antar Kano. Kuma ni sunayensa da yawa gaskiya ban san iyakarsu ba, sai dai shi ya faɗa muku iya abin da zai iya faɗa da kuma bayani akan mai gidanmu Dr. Ahmad Adamu Ma'azu. Bismillah. Da farko dai suna na Ustaz Akramakallahu Najasi Al-Baghdadi Abu Ali Muhammad da Gamal Autariya. Amma dai in ba za ka iya ba baka da hadar, za ka iya cewa dan auta ko autaras. A magana ta shi wannan gwarzo kuma wanda abubuwa muka gani musamman a jihar mu ta Bauchi, ai an yi ittifaƙin lokacin da gwamna a Bauchi babu mutumin da titina lafiya da dai duk abin da ake nema a harkar gwamnati, ma'ana wai gwamna shi wanda zai kyautata al'umma. Ko zuwa kai kana tambayar yan Bauchi za ka rika gaya maka, in kasuwa za ka yi kakara da kasuwa sai ka gaji kana tambaya, kuma ana gaya ma ba wanda iya aiki sahihi wanda har yanzu ganin sa ake, in ma wani za a yi dai a yi gyara ko kwaskwari ma yi dai fare. To don haka to ina wannan mai kishi da jajircewa mu ɗauko mu cici ɗahi sama ya zama shugaban ƙasa. To kaga duk Najeriya duk wannan al'amari za mu same shi. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya kai mu lokacin. Amin. Mu kuma za mu zo wallahi tallahi da mu za a kamfe. Gaskiya ne. Dai inda aka rada a Qur'an mu kwaso gayyan mu ma. Mu ce to ga namu. Yawwa. To ka san mutane ne suke ta so ya fito, mu ba mu tabbatar ba. Me kake gani zai fito? Mu ma ya fito. Mu ba zai fito ba, mu je mu fito da shi. Wallahi mu fito da shi. Ko ya kace? Ya gaskiya ne. Gaskiya ne. Mu fito da shi, ni ma dan je in jawo shi. Babu damuwa, yanzu dai mu ci gaba da addu'a Allah ya ba mu shi a matsayin shugaban kasa, ni da kai kakan mu ta yanke saka. Gaya ma Gila da gudu zan rika higa. Wayyo Allah. Da gudu tabbatarwa. Mun gode kwarai da gaske.